سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يو منا جمعة 2 ga watan Safar, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 17 ga watan Julai na shekara ta 2026. Alhamdulillah, a ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, wato littafin Kashiful Ilbasi na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Muna cikin tasyilu na wannan littafi, za mu tashi shafi na 181. A wannan wata ne mai tarin alhairai da tarin albarkoki, wata ne wanda a cikinsa Allah subhanahu wata'ala ya bayyanar da Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Wata ne mai girma matuƙa da gaske, wata ne wanda ya zo mana da wani irin alhairi, wanda wannan alherin ba shi da tamka. Babu wani abu wanda za mu kwatanta wannan alhairi da wannan wata ya zo mana da shi da idda shi wannan abin babu. Da ya mana baiwa da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma Allah ya samu a cikin masoyansa, Allah ya samu a cikin mabiyansa, Allah ya samu a cikin ƴan ɗariƙarsa. Muna roƙon Allah saboda alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbatar da mu akan san Maulana Shehu Tijjani, kuma ya tashe mu akan alƙawarinsa. Allah ya anshi rayukan mu muna a cikakkun almajiran Shehu Tijjani, kuma ƴan faidan Shehu Ibrahim, kuma ya mana arzikin tashi a haka. Duk wani matsayi da mutum zai samu a cikin wilaya, ko shine waliyuwa daga cikin waliyan da suka gabata, duk wata martaba da za a ce ya taka, duk wani abu da za a ce wannan matsayi ne na waliyuwa ne, yana mai martaba kaza a cikin martabobi na auliya'u, wannan matsayin da wannan martabai wallahi bai kai Allah ya yi mutum almajirin Shehu Tijjani ba. Wallahi bai kai ba. Bari a ce mutum ya ƙare a cikin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya gaya mana ko? Allah ya ƙara masa yarda. Da yana siffanta 'yan faida, ya ce su ne wa'annan wanda istagaraqahumu shehu istigraqan kulliyan, ya ce sun ƙare a cikin Shehu Tijjani ƙarewa gaba ɗaya, ba sauransu sun ɓace, sun dilmeye cikin soyayya Shehu Tijjani, zahirinsu da baɗininsu, gabansu da bayansu, ta ko'ina Shehu Tijjani kawai. Haba mala, ai arziki ya cika. Shi yasa can a cikin Ifadatul Ahmadiyya, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa idan an zo ranar tashin alƙiyama, da manya-manyan, ya ce laura'a a kadirul auliya'i ma a addallahu li ashabina labakau wa qalu rabbana ma a adaitana shay'an. Ya ce da ɗingiman waliyan nan, wannan kudabban waliyan na can wanda ba cikin mutanen Shehu Tijjani ba, da za su ga irin abin da aka ba wa almajiranmu, aka ba masoyanmu, in ji Shehu Tijjani, ga sahabbaina, ya ce da sun fashe ma Allah da kuka a ranar lahira. Sai to ai ya ubangiji, mu ai baka ba mu ko baka kwace komai ka ba wa'annan mutane. To malam, wannan abu kawai ya zaka kwatanta shi? Akabiru ya ce
ai malam bari ka je da abin yake. Ai kamar yadda kaga Allah ya yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi da wa'azzama wata iriyar falala, wanda saboda girman falala sai da annabawa suka rinka kwaɗayin ina ma su kwance rawanin annabtai zama daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalli girman annabi Musa, yana daga cikin ulul azmi minar rusul, babba ne, wa kallama Allah Musa taklima. Amma sai da yayi kwaɗayin, ganin shi ya kawo mana diwani ko law kana wahidan min ummatihi ko, sai da yayi kwaɗayin dama ina ma a ce ya kasance ɗaya ne daga cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya gani na irin falala da Allah ya ma wannan al'umma malam, saboda dalilin shugaba alaihi salatu wassalam. Wallahi yadda kaga haka, to haka manya-manyan waliyan da kake jin ana labari, waliyuwa ne da masu ɗariƙun nan da manya-manyan nan, wallahi haka za su rinka kwaɗayi ina ma sun zo cikin su, ba a lissafa su cikin wa'annan akabirin ba, a'a su almajiran shehu tijjani suka zo. Wallahi haka zai faru malam, da girman lamarin shehu tijjani malam. Duk abin da kaga wani waliyi ya samu, wannan waliyin ko wane ne shi, ko ya sani ko bai sani ba, albarkacin shehu tijjani ne, daga kogin shehu tijjani ne, shine ma'ana abil faida din. Kowaye mutum a cikin waliyai, to daga kogin shehu tijjani ne ake masa matati, shehu tijjani ke masa matati. Ƙudubi a zamani, kun an ce wannan ƙudubi ne wanda a zamaninsa shine sarkin waliyan Allah a wannan zamanin, shine babban wakili. To a cikin ilimai na Muhammadiyya wanda suke guda 300, wasu asrarai ne, wasu ilimai ne, wani lamari ne, wani sirri ne guda 300, wasu akhlaq ne, wasu halaye ne, wanda duk wanda Allah ya sanar da shi ɗaya daga cikin wannan halayen kuma ya siffantu da siffar wannan halin, to zai shiga aljanna. Babu kuma wanda Allah ke buɗe ma wannan halin ƙwara ɗaya ya san shi kuma ya siffantu da wannan siffar, sai wanda ya kai muƙamin ƙudubi. Shine ya ce wani ƙudubi ne, ya san ƙwara ɗaya. Ka duba girma na Ibn al-Arabi al-Hatami mai al-Futuhatul Makkiyya. Wannan Ibn al-Arabi din Allah ya fahimtar da shi ɗaya a cikin wannan ilimin. Kalli irin buɗin da Allah ya masa. Kuma ba lallai bane idan Allah ya fahimtar da wani waliyi ɗaya daga cikin wa'annan ilimin, ya fahimci ilimin daga cikin wannan akhlaq din, ya fahimce shi, ya san shi a zahirinsa da baɗininsa. Wani Allah yana buɗe mai zahirin lamarin ne kawai, ya san abin, ya san zahirin shi. Kamar da kake ganin mutum kai mu'amala da shi amma baka san abin da zuciyarsa ta tare ba, ka gani. Saboda haka malam, shi ko maulan shehu tijjani, wannan ilimin gabaki ɗayansu, duk gaba ɗayansu tun daga farkonsu har ƙarshensu, Allah ya tara mashi da su. Wannan akhlaq ɗin, zahirinsu da baɗininsu, gabansu da bayansu duka suna nan. Shine ma'anar qudubul aqdabi din, shine ma'anar qudubaniyatul uzma din, shine ma'anar katimu din, katimul wilayatul muhammadi. To bayan nan kuma sai a zo kan mukamin sa na katamu mai kaulasa, shi kuma wannan gum ne kawai, mukamin gum kawai, shiru ne, ba zance. Allah ya kuma riga ya ɓoye wannan, kuma Allah shi ya sani. Ba wanda ya san abin da ke cikin wannan sai Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, ba kowa ke son shehu tijjani sai wanda Allah ya rubuta masa kalmar arziki madawwami. Saboda haka a rike lamarin shehu tijjani da kyau. A rike lamarin shehu tijjani, shi kofa ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah bai nufi ya sada shi da manzon Allah ba, to baya hada da shehu tijjani. Shi duk kayan shi na manzon Allah ne. Shi ne wanda in ka so shi ka makale mashi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ka yi dadin ka. Muhammad bin al-Arabi Tazi ad-Damrawi
yana daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yana da shekaru ba yawa, har Allah ya mai wafati bai shekara 40 ba, shekarar 30 da tsirari. Ibn al-Arabi Tazi ad-Damrawi, to wannan yana saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da ya manzon Allah ma ya baya sako ya kama Shehu Tijjani. Amma duk wannan sirrin da wannan budin da wannan lamarin da Allah ya masa albarkacin Shehu Tijjani ne, saboda ya kare cikin sha'anin Shehu Tijjani. Ruwa Shehu Aliyu Tamasiri Ibn Shehu Tijjani ko ka gani a cikin buya da muka karanta da ya kawo tarjaman sa, shi yana ce ma kansa shi baya danganta kanshi da mahaifin shi, yana danganta kanshi ne da Shehu Tijjani, ya ce shi dan Shehu Tijjani ne, majanuni Shehu Tijjani ne shi dan Shehu Tijjani ne. Dubi girman mukamansa, dubi girman matsayinsa, babban kalifa ne daga cikin kalifofin Maulana Shehu Tijjani, magajin asararan Shehu Tijjani ne. Shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya bar ma amanar ƴaƴansa bayan komawa ga Allah. Ka duba su Abin Nasari da sauran manya-manyan almajiran nan na Shehu Tijjani, hidimarsu a cikin Shehu Tijjani da ƙarewarsu a cikin lamarin Shehu Tijjani da tafiyarsu a cikinsa, duk shi ya gadon masu da wannan mukaman da wannan abubuwan da kaga sun samu. Kuma duk wanda ya fi ka san Shehu Tijjani ya fi ka gurin Allah, billahi lillahi ya shiga gaban ka ba yadda za ka yi da shi. Saboda haka mu kula da sha'aninmu da kyau, mu kula da lamarinmu da kyau malam, ka manta da komai ka rike Shehu Tijjani. Duk inda aka kai aka kawo, yanzu ka duba su Shehu Atiku radiyallahu anhu, ka duba irin daraja da irin girma da irin matsayi da Allah ya ba su, albarkacin Shehu Tijjani, albarkacin Shehu Tijjani ne, saboda rikonsu da Shehu Tijjani. Na gani, saboda haka malam a kula, ishe hannun nan namu abinda ka gas Allah ya ba su saboda dalilin Shehu Tijjani, saboda dalilin Shehu Tijjani. A kula da sha'anin Shehu Tijjani da kyau. Ba mu da kamar Shehu Tijjani fi duniya wal akhirah. Ba mu da shi, ba mu da shi. Shine yasa da dukkanin jama'ansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kawai yardajjen manzon Allah ne, amintacce ne a gurin manzon Allah, abin so ne a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake son sama manzon Allah yana son shi, wanda yake girmama lamarinsa mai mutunci ne shi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ci gaba da cewa wa qad kana shaykhana Abul Abbas, kaga kuma ya zama inda zamu tashi a cikin karatun mu kan maganar Shehu Tijjani. Maulana Shehu Ibrahim ya ce haƙiƙa shehin mu Abul Abbas Sayyidi Ahmada bin Muhammad Tijjani radiyallahu anhu ya ce shugaban mu shehin mu Abul Abbas Ahmadu dan dan Muhammadu, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa, ya ce a shukru babullahi, ita godiya shukur wato ƙofa ce ta Allah, wa huwa aqrabul abwabi ilaihi. Babu shukri ita ce mafi kusancin ƙofofi zuwa ga Allah, in ji Maulana Shehu Tijjani. Ba wata hanya da mutum yake da ita mafi kusanci da za ta sada shi da Allah, ba wata ƙofa da ta kai ƙofar godiya, ƙofar godiya ga Allah. Shuhudul minna, shuhudul minna, mutum ya rika bauta ma Allah yana ganin irin ni'imomi da falaloli da Allah ya masa marasa iyaka, yana cikin godiya ga Allah da wannan falalolin da wannan ni'imomin, kuma yana ganin bai cancanci wani abu ba daga gurin Allah face Allah ne ya bashi da falalarsa, yana bauta ma Allah ba dan neman komi gurin Allah ba sai dan gode ma Allah, dan godiya. Waliza qada shaytan alaiha. Maulana Shehu Tijjani ya ce saboda haka ne ma shaytan ya zo ya tsugunna ya zanna a wannan kofar ta godiya saboda ya tara bayi. Qala ta'ala hikayatun anhu, Allah ya faɗa yana mai hakaito labarin Iblis, sai yake cewa cikin suratul A'raf ko la aqudanna lahum siratal mustaqim, wato shedan ya sha alwashin cewa zai tsaya ya tara bayi akan hanyar nan ta Allah wadda take mai kakkan hanya sambal, wanda in dai an biyo ta nan to za a sadu da Allah. Wata hanya ce wannan, wata kofa ce wadda shedan ya zo ya tare, wadda in dai aka biyo ta ita za a sadu da Allah, ita ce babu shukur din. Sai ya zo
saboda ya kaɗar da bayi, ya tare su, ya juyar da su, ya hana su godiya, ya hana su ganin irin ni'imomin da Allah ya musu, saboda ya haramta musu samun saduwa da Allah. wa man lam yadkhul min babu shukri, malam shehu tijjani abul abbas radiyallahu ta'ala anhu ardahu wa anna bihi yace wanda duk bai shigo halaran Allah ba ta kofar godiya fi hadha zamani, a cikin wannan zamani, to lam yadkhul, ba zai samu shiga ba, babu hanya. Ita kadai ce kofar da ta rage, ita kadai ce, li'annan nufusa, domin su zukata kad galazan, sun kaurara, sun yi kauri. Wala tanzajir bi muhasabatin wala munaqashatu, ba sa tsawatuwa, ba sa tsorata, ba sa karkata zuwa ga gaskiya dan yin muhasaba ko yin munaqasha. Dan mutum ya zanna yana duba ayyukansa da ya aikata, da tantance ayyukan, sakamakon ayyukansa, da duba kurakuransa, da gane inda yake da gyara ya gyara, munakasha kenan. Da muhasaba, ayyukansa na lada da na zunubi wanne yayi yawa, to yanzu ya za a gyara, a ɗora karaya, a samu ayyukan masu kyau su rinjaya, ya zama su suka danne waɗanda ba su da kyau, munakasha. To zukata sun yi kauri yanzu. Kai yanzu yaushe rabon ma da ka zanna sai ka ce to yau zan kwanta da daddare, amma ya Allah zan maka na hisabi, tunda hadisi ya ce ku yi maka ku hisabi kafin a yi muku hisabi. Sai ka tsaya ka duba, ka ɗau takarda ko kuma ka ajiye a ƙwaƙwalwarka ka natsu. Yau da na tashi da safe, abu na farko da na fara yi, na yi alwala, na yi tsarki, na yi sallah a jami'i, bayan nan na yi lazumin safe, na karanta auradai na bayan lazumi, da na hito na yi salatai da yawa, na karanta Qur'ani karanci izo 2, na hito muka gaisa da iyaye da ƴan uwa da abokan arziki, na dawo na karya, na tafi wajen aiki, na yi kaza, na yi kaza. So nawa ka taɓa yi makanka wannan? Daga nan yanzu har da zan dawo gida, kuma gashi yanzu na dawo, na yi aikin alheri kaza, na yi kuskure guri kaza, na so zuciya guri kaza, na yi magana da bada dace ba kwara kaza a lokaci kaza, kana rubutawa, kana tantancewa. Daga nan ka gano to wai matsalar ka nawa, daidan ka nawa. So nawa ka taba yi makanka? Daga nan idan ka gama wannan, mu shi ake ce ma muhasaba. To he kuma ka zo kai munaqasha. Yanzu ya za a yi wa'innan aiboban a shahe su, gurabunsu ya koma gurbin daidai, gurbin ayyukan alhairi. So nawa ka taɓa yi makanka haka? To ko kullum ya kayi, Maulana Shehu Tijjani ce yanzu zukata sun yi kauri tun a zamanin sa 200 da wani abu. Ya ce yanzu zukata sun yi kauri, sun zama tsageru, ba sa komawa ga Allah su ɗau saiti don an yi wannan. Wala ta ta'assaru bi riyadatin, sannan kuma nafsu ta yi tsauri, ita ma ta zama tsageren zamani, ba ta tasirantuwa don riyada, shine training ɗin ruhi da mutum yake yi a cikin ratayarsa da wani na Allah, shine riyada ko mutum ya rataye da wani bawa daga cikin bayan Allah, ya dinka ba sa training ɗin ruhi, ana rainon zuciyarsa, ana kula da halayensa, yana yawan yin azkarai da yawan salatai da yawan, ana lura da halayen zuciyarsa da saita shi ta hanyar rage mai cin abinci, rage mu'amala da mutane da sauransu. To yanzu nan an yi haka, nafsu din ta riga ta bokare. Ka san malaria tana yin ƙarfin wani magani ko? In ka saba shan magani ka ƙi warkewa, ACT in ka je likita ya canza ma wani magani, a ce to yanzu ta bokare ma magani, jikinka ya saba da wannan maganin, yanzu ba za a canza ma wani. To nafsu wayannan magungunan da ake bata da ta yi tasiri wajen saitanta, yanzu ta bokare, in ji Maulana Shehu Tijjani. Fa idan sagaraka alfarhu bil mun'imi, idan bawa ya nutsar da zuciyarsa cikin murna da godiya ga Allah da ya kawo masa ni'ima, yanzu ta ki ɗaukar saiti da muhasaba da munaqasha da riyada, to ni'imomin da Allah yayi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, to wa'innan ni'imomi ga sunan ba su da iyaka, kullum kuma kwarara suke, zubuwa suke, sabuntuwa suke yi.
kai Allah ina godiya a gare ka, Allah ka yi man baiwa, Allah ka daɗa man baiwa, Allah kana ta kwararo baiwa, ai Allah ka cancanci in bauta maka a haƙƙin bauta ba tare da neman komai gurin ka ba, ai abin da ka bani ma ban da abin da zan biya ka da shi. Allah na gode. Kana gode ma Allah cikin ni'imar samarwa da ni'imar daɗuwa da ni'imar baka ma imani da komai da komai. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce idan bawa ya bauta ma Allah a cikin wannan ya nutse cikin kallon ni'imomin Allah gabar an zalika kulli, to ita zuciyar ta sai ta fako daga barin wannan abubuwa gaba daya, wadawat masafata, sai Allah ya dade tafiyar ta, sai Allah ya murna da wannan bawa. Yanzu ka ma tuna cewa na maka abubuwan da baka cancance su ba dan falalata ba, yanzu haka kana kallon abubuwan da wasu sun tattake su ma ba su kallon su sun rarraina su. Ai ba za ka gane muhimmancin ƙoyoyin hancin nan guda biyu ba. San da muguwar mura ta kama ka ta doɗa hancikan duka ya zama ta baki kake numfashi, ga bacci kana ji mai nauyi, kuma kai in kana bacci kariya bakinka, hanci kuma ya doɗe, sai ka jawo iska ka ji zaka mutu, dole kai zauri ka tashi. Ba wai shaƙe ka aka yi ba, a'a hancin ne Allah ya rihe shi saboda a tuna maka cewa wannan hancin wanda kake kallon ba bakin komai bane, wani ni'ima ce. Sai dai ka hangama baki, kai ba rago ba, kai ba kare ba, kai ba raƙumi ba, kai ba ƙofa ba, ka buɗe baki kawai ta nan kake ha kana numfashi. To ganin za ka gane kai ashe hanci malam, hanci to sau nawa ka taɓa tuna ni'imar hanci ka gode ma Allah akan ta? Sau nawa ka taɓa tuna ni'imar kunne, ko ko heran da ruwa ya zube maka a cikin kunnen dama ya kwarara kunnen hagu ya biyo ta makogoro ya tada ma hankalin tsakiyar kai ya doda ko ina, yanzu baka ji, in an yi magana ka daina ji, an taba ka wane wai ya aka yi ne, ka nuna cewa ruwa ya zuba ciki yanzu ya dode. To kaga lokacin mu dole ka tuno cewa kai ashe kunne hoton ni'ima. To irin wa'annan sun fi miliyan nawa a tare da kai kaman baka kallon su. Bauta ma Allah malam, wani abubuwan ba su da iyaka, ba ma a santa ina za a kwaro lissafin sa. To he Allah he bawa ya kare cikin bautan Allah yana mai godiya ga wannan ni'imomi da Allah ya masa, wanda shi ma bai san iyakarsa ba. Bai san iyakarsa ba. Ka gani? To idan mutum yayi haka, to sai Allah ya ji daɗin sa, sai Allah ya karo masa, sai Allah ya yanke mai tafiya, ya ce to wannan launi, sai Allah ya jona ka, sai Allah ya sada ka. In ji wani Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala intaha minhu bilamzi, daga zancen Shehu Tijjani da lafazinsa shi ya kawo wannan zance. Wa fi ruhul bayan, ya zo a cikin ruhul bayan fi tafsirul Qur'an da Sheikh al-Allamatul Jami' bayna shari'ati wal haqiqati katimatul mufassirin Isma'il al-Haqqi al-Burusi, sunansa kenan, qaddasa sirruhu, Allah ya tsarkake sirrinsa, amin. Inda qaulihi tabaraka wa ta'ala, a cikin ayar nan da take cewa suratul A'rafi, wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. To akan wannan ayar, akan wannan tafsirin wannan ayar, malan sa ga abinda haƙi yake cewa, yace wa anhu alaihi salatu wassalam, an so wani hadisi, saboda ayar tana cewa daga cikin waɗanda muka halatta muka samar akwai wasu jama'u, wannan jama'un suna shiryawa da gaskiya kuma da ita suke yin adalci, su akan gaskiya suke, ba sa kaucewa. Komin yadda zamani ya rude ya rikice, su suna nan akan lamari. To akan wannan tafsirin wannan aya ta suratul A'rafi sai yake cewa ya kawo hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ummati qauman, a cikin al'ummata akwai wasu jama'u alal haqqi, su wa'annan mutanen suna nan akan gaskiya, su ɗan gaskiya ne. Hatta yanzu la Isa alaihi salam suna nan akan gaskiya, ba za su kauce ba. Duk yadda zamani ya kai ga zuwa da bakin abubuwa, to su ba za su bar gaskiya ba har annabi Isa ya dawo, abincin Allah ta bata gare shi, har sai Isa ya sako. Yanzu idan ya dawo ba sunansa annabi Isa ba, sunansa Isa dan Maryamu. Ai babu wani annabi bayan shugaba alaihi salatu wassalam. Shi yasa shi a ranar lahira yana da tashi guda biyu ne. Zai tashin al'ummarsa a matsayin sakon da Allah ya bashi, sannan kuma ya tashi shi dan al'umman manzon Allah ne. So da haka a cikin annabawa ba wanda Allah ya mafalala irin tasa.
ba wanda Allah ya ba irin abin da ya ba annabi Isa, saboda an ba shi damar dawowa cikin al'umma annabi. Abin nan da Musa ine ma Allah ya ce kul ma atatuka kum min shakirina, to shi an ba shi. Yawwa ka gani, wal muradu abinda ake nihi da wannan la yakalu zamanun minhum, zamani ba zai taɓa wofinta ba face akwai wa'annan mutanen yan gaskiya wanda su dinin ta burka ke suna nan akan gaskiya, ba su barin gaskiya, suna nan akan lamarin Allah. Wa bil hadisi, ya zo a cikin hadisi yana cewa la taqumu sa'atu hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah. Al-qiyama ba za ta tashi ba, ba za a busa ƙaho ba har sai ya zama a bayan ƙasa babu mai cewa Allah Allah, to sannan ne za a busa ƙaho. Kaga ashe mutanen da za a tashi kiyaman nan da su, to kaga ashe ba akan sai shi ba. A lokacin da za a busa wannan ƙaho ta tarwatsi, to babu mai iya kiran Allah a bayan ƙasa. Banna kawai ta gama duniya. Qala Shehul Kabir Sadruddin Al-Qanawi qaddasa sirrahu, yace akkadahu, yace ya karfafa wannan zance bi takarara da maimaitawa. Wala shakka, babu kokonto, Allah yazkurullah zikran haqiqiyyan, Allah yazkurullah zikran haqiqiyyan, babu mai iya ambatan Allah ambato na haqiqa. Wa khususan, kuma musamman ma bi hadha al-ism al-a'zami, da wannan suna mafi girma, aljami'i, wanda ya tattare, almanuti, wanda ya siffantu bi jami'il asma'i, da dukkanin sunaye, illa allazi ya'rifu al-haqqa bil ma'rifati tamati, to ba mai iya ambatan Allah da wannan suna na Allah ismul jalalati sai wanda ya san Allah sani na ma'arifan ma cikakka. Wato nan yana maganar haƙiƙanin ambato ne. Shi anan a tafsirin sa sai ya ce ai ma'ana babu mai iya kiran sunan Allah, wato babu mai iya ambatan Allah ambato na haƙiƙa. Ambato na haƙiƙa, ya ambaci Allah kuma zuciyarsa tana ɗamfare da Allah, abinda bakinsa ya faɗi zuciyarsa ta halarto da shi, ta san ma'anar shi kuma ta nufi Allah da abin. Yawwa yace to wa atammul khalqi ma'rifatun billahi fi kulli asrin, mafi cikar halitta wajen sanin Allah a kowane zamani, wanda yafi kowa sanin Allah a kowane zamani, khalifatullahi, to wannan shine halifan Allah a zamanin. Wa huwa kamilu zalika al-asri, shine kamili babban bawan Allah a wannan zamani, shi yafi kowa, shine wanda yake kudubi na wannan zamanin kenan, wanda yake kudubi kamar yadda muka yi magana a farko. Fakana ya qulu sallallahu alaihi wa sallam, shugaba alaihi salatu wassalam ya kasance yana cewa la taqumu sa'atu wa fil ardi insanun kamilun, yace ai alkiyama ba za ta tashi ba alhali a bayan ƙasa akwai cikakken mutum. Ita wannan al-insanul kamil din manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ake yi a wannan shi shugaba, sai shugaba. To ka san akwai waɗanda Allah ke gadan masa da wasu yankuna na wasu sirri na shugaba alaihi salatu wassalam. Idan Allah ya so sai ya gadan ma mutum da wani sirri mala. Ai da abin da kaga ana samu din ai daga shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Ai nan komai yake tattare, ai nan ne matattara komai, nan komai yake, ai nan komai yake. To shi wannan muƙamin, wannan martabai kilafa ce, shi khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne a wannan matsayin nasa, ba wai shi din bane shi din mai matsayin, a'a sirri ne na kilafa ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wal musharu ilaihi, shine wanda ake nuni gare shi bi annahu al-imadul ma'nawi al-mursal, wato shine majingina ta ma'ana wanda Allah ya kafa, shine wanda majingina makoma duk wani lamari, wato shine babban wakilin manzon Allah, shine babban kalifan Allah, shine babban wanda ke tsaye tsakanin Allah da bayansa, ba kuma a rasa shi a kowane zamani, kuma kwara ɗaya ne.
kuma ƙwara ɗaya ne. To wanda yake a wannan muƙamin shine kamil. Wa in shita qulta al-mumsiku li ajalihi, yace kai idan ma ka so kaga dama to ka ce shi wannan al-mumsiku shine Allah ya rike halittar li ajalihi dalilin sa, ba da ban shi ba da Allah ya tarauda halitta gaba ɗaya kawai ta ƙare. Shi ne ke ɗaye da ɗaukar wa'innan nauye-nauyen na hilafa ta Allah. Faizan taƙala in shaqqatus sama'u, to di yayin da ya cira to ya zama babu sauransu wa'inda Allah ya ba wannan mukaman sun ƙare, to in shaqqatus sama'u, sama kawai za ta fice, sama za ta keci. Wa kuwiratish shamsu, rana za ta birkice ta juya. Wanka dartin nujumu, taurari za su gurɓata su sun fiyo su haɗi. Wa nashratu sufu, za a ɗaiɗaita takaddu. Wa sayratul jibalu, to duwatsu kuma za su gaba tashi, aikin su da aka kafa su danna ƙasa ya ƙare, ya su tashi sama kamar takaddu haka za su daga yawo. Duk wannan siffofin mai siffofin tashi alƙiyama ne. Wazulzulatul ardu, ƙasa za ta girgiza. Wajatul qiyamah, ai dama shi kenan. Sai kuma kiyama ta zo. Me ya kawo ta? Saboda babu wancan kamilan. Wancan na Allah ba shi. Wancan mai tsayawa a cikin wannan kilafa, a cikin wannan wakilci babu shi, to duniya ta ƙare, ba za ta zanna ba shi ba. To shine abin da yake ne. Inta haka lamu fil hukuk. Qala yace warawau an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud. Yanzu ka gani malam, yanzu wannan hadisi ne aka karanta, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisin da aka karanta, la taqumu sa'atu wa fil ardi insanun kamilun, Imam Muslim ya kawo hadisin a cikin sahihinsa, babul imani, a cikin babul imani. Wannan hadisin ma kaga yana abbara, yana magana akan wancan babban waliyin, wancan kamilan wanda ke wakiltar, ke rike da kilafa ta Allah a bayan ƙasa a lokacinsa. Kaga daga nan gurin za ka gane cewa, kaga hanyar nan ta Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu, kaga lamarin nan na Maulana Shehu Tijjani, to dole ka zo ka tsara kan abin shi ka rike da kyau. Saboda ayin lissahin waliyan da ake ambata, wani yanzu kamar ana kawo wani taɗinniya ne ma, kamar ma shi bai ma gamsu ba. To ga hadisi ba ya kawo wani hadisi ma na nan yanzu za mu zo shi gashi nan gaba kaɗan, za ka ji yadda aka lissaho su, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Ka gani? Ya ce rawau an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna lillahi fil ardi 300, Allah yana da wasu bayi su 300 a bayan ƙasa. Qulubuhum ala qalbi adama, zukatansu suna kan zuciya annabi Adamu. Zukatansu suna kan zuciyar annabi Adamu. Su 300 ne. Su 300 ne. Suna wakiltar, suna kilafar annabi Adamu ne. Zuciyarsu suna kan saiti da zuciya annabi Adamu. Walahu 40, yana da wasu su kuma su 40 ne. Qulubuhum ala qalbi Musa, zukatansu suna kan zuciya annabi Musa. Hadisi ne ma. Walahu 7, Allah yana da wasu 7. Qulubuhum ala qalbi Ibrahima, zuciyarsu tana kan zuciya annabi Ibrahim alaihi musallam. Walahu 5, yana da wasu 5. Qulubuhum ala qalbi Jibrila, zuciya suna kan zuciyan annabi Jibril, mala'ika Jibril. Walahu 3,
yana da wasu ƴan uku qulubuhum ala qalbi mika'ila zukatansu suna kan zuciyar mala'ika mika'il walahu wahidun yana da wani ƙwara ɗaya qalbuhu ala qalbi israfil waye mai busa kaho ba mala'ika israfil ba shine wannan mala'ika mika'ilu sai a ɗauko ɗaya cikin wannan ukun a bashi mukamin wannan ɗayan da ke kan israfilu shi kuma wancan ukun yanzu sun zama biyu sai a ɗauko ɗaya daga cikin waɗanda suke su biyar wanda zuciya suke kan zuciyar mala'ika jibrilu sai a dawo da shi nan su kuma ƴan jibrilu sun zama su uku sai a ɗauko ɗaya daga cikin guda bakwai da zuciya suke kan zuciya saiti da annabi ibrahim sai a dawo da shi cikin wannan biyar ɗin su kuma waɗanda suke akan zuciya annabi ibrahim yanzu sun zama su shida sai a ɗauko ɗaya daga cikin wayancan 40 ɗin wanda zuciya suke kan zuciya annabi musa sai a dawo da shi nan gurin su kuma wayancan sun zama 39 sai a ɗauko ɗaya daga cikin wayancan guda 300 wanda zuciyarsu take akan saiti da annabi adamu sai a dawo da shi cikin wayannan su zama 40 to sai a ɗauko ɗaya kuma daga cikin gama gari yanzu za a yi sabon waliyi sai a zaɓo wani na Allah kuma salihi sai a so to shiga cikin ƴan diwani din nan shiga cikin ƴan littafi sai a sa shi kuma ya shiga cikin list ɗin abubuwa ka gani to wannan hadisi ne ma ka gani fa iza mata wahidun fa iza mata wahidu idan kwala ɗayan nan ya mutu abdallahu makanahu min as-salasati sai a masanya makamin sa daga cikin guda uku wa idza mata min as-salasati abdallahu makanahu min al-kamsati wa idza mata min al-kamsati abdallahu makanahu min as-sab'ati wa idza mata min as-sab'ati abdallahu makanahu min al-arba'ina wa idza mata min al-arba'ina abdallahu makanahu min as-salasimi'a shine da yadda muka faɗi kaji kwa mala wa idza mata min as-salasimi'a idan ɗaya daga cikin 300 nan na farko da suke akan zuciya annabi Adamu ya mutu to abdallahu makanahu min al-ammati sai Allah ya masanya wani a madadinsa daga cikin gama garin mutane kuma wanda da ba su cikin list din waliyai yanzu an sa shi bi dafa wallahu bihim al-bala'a an hadhihi al-ummati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace albarkatun wa'annan to da su ne Allah yake ingije wa wannan al'umma bala'i da su Allah ke tare bala'i ga wannan al'umma wal wahidul mazkuru fi hadha al hadisi kaga kwara ɗayan nan da aka ambata a cikin wannan hadisi huwa al qudub shine gudubi wa huwa al gausu shi yake ce ma gausi shine gudubi shine gausi qudubul gausu kaga wannan yace to wa makanuhu matsayinsa bigirinsa wa makanatuhu da matsayinsa min al-awliya a cikin waliyai kan nuqdata min ad-da'irati allati hiya markazuha bihi yaqau salahul alam yace matsayinsa a cikin waliyai kan yadda kasan dugo ne a cikin da'irar nan wanda ita ce matattara ta waliyai bihi yaqau salahul alam da shine gyaruwa talikai halittan Allah yake aukuwa da shi Allah yake gyara halitta shine su tiyarar juya halitta Allah warawau ana abi darda'i an ruwaito daga abi darda annahu qala yana cewa inna lillahi ibadan yace Allah na da wasu bayi yuqalu lahum al-abdalu ana ce musu abdal lam yablughu ma balagu bi kasrati as-sawmi was-salati yace inji Abu Darda yace waɗannan bayin na Allah ba su kai matsayin da suka kai dan yawan azumi ko yawan sallah ba wa takashu'i ko yawan kushu'i wasul hiliya ko kyakkyawan ado ba da wanka suka kai wannan mukami ba da yawan sallah ko azumi ko kasdan da kai suka kai shi ba walakin balagu bisriqil wara'i sai dai sun kai wannan matsayin ne da gaskiya tsantsene wasu niyyata da kyakkyawan niyyar hadisin wannan sahabi da muke yawan karantawa ko wanda
manzo Allah sallallahu alaihi yayin bishara cewa dan aljanna zai zo din nan an tuno ko asuru ko ana cewa dan aljanna zai zo kaga da wanda ya je leƙen asiri ya je ya ce ne wani dan samu sabani da mahaifina na zo neman mafaka gurin ka kaga ai a ƙarshe dai abinda ya gano shine cewa yace ni mutum ne la ahtamilu idan li ahad ba na rike kowa a zuciyata ba na da wani mummunan kulli a zuciyata arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai aw kama qala alaihi salatu wassalam ka gani jin kan halitta Allah tausayin halitta shine kofar samun rahama Allah duk wanda Allah ya sa ba tausayi da jin kan al'umma manzon Allah to wannan wali ne a gurin Allah babba ba kowa ke jin tausayin bayan Allah ba sai na Allah wasafahum Allah bi ilmihi Allah ya tsarkake su ya zabe su da ilimin sa wastakalasahum bi nafsihi kuma ya cancance su makan shi da Allah ya zabo su sai ya bar makansa su na Allah ne Allah ne ya zabo makansa wa'annan mutanen wahum 40 rijalan su mazaje ne su guda 40 ne inji Abid Dardai ala misal qalbi Ibrahim suna a kwatankwacin zuciya annabi Ibrahim su 40 ne la yamutu ar-rajul minhum ɗaya daga cikin su ba zai mutu ba hatta yakuna Allahu qad ansha'a man yakhluquhu har sai ya zama Allah ya samar da wani wanda zai mai gurbin sa shi yasa malam daga cikin abubuwa masu hadari da ake fuskanta a wannan zamanin malam tabbas banna ta yi yawa wanda ya musu haka kamar yana so ya gasgata ƙarya ne kamar yana so ya ƙaryata gaskiya ne amma fa ka sani na Allah suna nan wallahi duk wani labarin mukami da ka taba ji a halara yanzu duk ga yau ina abubuwan nan ga hadisi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga cikin su bai tahiya he an mai gurbin sa da ɗaya kaga kenan idan suna nan a shekara 800 baya yanzu ma suna nan har yanzu nan tun daga abin da hadisi ya ce to me yasa mutane he zo su kama cewa wai ba na Allah yanzu to in ba na Allah duniyar nan za ta tsaya wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun to in bautar ta kare ba he ta da duniyar ba gashi ba kaji hadisin ya bada labarin cewa in an kasa wanda zai kira Allah ya da duniya in dai ana bautar to ba za ta tashi ba kuma da sauran aiki to sai mutum ya zo ya ce wai ba na Allah yanzu kai dai malam ya dai shi a ne amma yanzu ina na Allah suke wannan ta nuna shi wannan abun baya cikin lamar ka kore ma Allah bayi malam bayan Allah suna nan mana ko kai baka fahimci cewa yadda mutanen bayan Allah wannan kudubin da ake magana yanzu wannan kudubul aqdabin da ake magana alwahidun nan kwara ɗayan nan ba Israfilan nan wanda yake akan zuciyar mala'ika Israfilu din nan wallahi a zamanin fairan nan wallahi kana iya samun shi ma yana ofis Shi Ibrahim wasa ne wallahi kana iya bude ido ka same shi yana kasuwa ma yana mu'amala da mutane kuma shi yake dan kama da wannan mukamin to ce maka akai dole abin da irin yanayin waliyan zaman shekara 500 800 1000 da wani abu suna can sun shige cikin bukka to yanzu ina ma bukka take da za su shiga yanzu a nan ka nuna min wani sankon daji da za ka je ka ina gurin mato yake duk an kun sare itatuwan an babban kai he kaga mutum a daji bai mu'amala da mutane sannan za ka gane wannan na Allah ne annabawa da Allah ya kosa cikin kurmusun sun daji ya yi kosu kai malam wai ba za ka iya gane Allah shi ya kawo zamanin ba shine zamanin shi ke jire lamarin ai Allah da ya hukunta da in za a ci nama he a yayyanka a yanyana shi a kilishe shi a ɗora shi akan dutse a barbada mai gishiri ya bushe a zo ana ci ana cewa ana jin daɗi da Allah kai yanzu in ka san so zamanin nan an ji daɗi ko an juya ba gishiri laye ba ma gishirin ma na ba tatacce bane irin na yanzu magi babu in ma an ce dai yanzu in ka ci chemical yayi yawa a cikin abubuwan amma dai ka ci daɗi yayi ai dai ka gode ka sha daɗi ko baka gode ba
baka ji wallahi ka sha daɗi da ka ci da chemical da ka ci ba chemical kwana ɗaya Allah ba zai ƙara ma ba in ka tashi mutuwa kuma chemical bai isa ya rage kwana ɗayan ka ba wanda bai cin chemical bai isa ya ƙara kwana ɗayan shi ba yanzu ki ci gishiri ki mutu ki ki cin gishiri ki mutu Allah ya ji gan ciwo malam ne haya ko ka gani ka gani to kai duk baka gane Allah ne yake jujjuye lamarin ba haka yanzu wa'innan motocin da jiragen da zamanin nan da ya zo da wutar lantarki da komi kawai a banza suka zo ba Allah ne ya samar da su ya kawo su ba to Allah da ya kakkawo duk abubuwan da da babu su kuma shikenan a da bayan shi amma yanzu da zamani ya canza daga yadda aka baka tarihi shikenan sai a rasa na Allah to ai Allah da ya wancan zamanin a wancan tsarin shi ya kawo wannan zamanin a wannan tsarin kuma ya tsara ma nashin yadda za su kasance su tarayya da zamanin kai malam ai annabawa ma daban-daban ne yadda annabi Isa Allah ya kara masa aminci ya rayu annabi Isa alaihi wa ala nabiyina salatu wat taslim yadda ya rayu ai ba haka annabi Ibrahim ya rayu annabi Ibrahim attajiri ne mawadaci ne mai kudi ne isasshe ne mai manyan suturu da manyan lamara ne ba koma an yi ya yanka mashi sa kayan a gaisa salamu alaikum annabi Ibrahim na nan a baki to ku shigo ku je a yanko sa a ga soci sannan ku ci ai magana kai yanzu ko zakara kana iya yanka bakin ka wannan bai nuna maka cewa waye annabi Ibrahim ba annabi Suleiman mai mulki ne milamilai da yawa daga gidansa zuwa tahiya mai nisa kwalta aka shinhida ta zinare suturarsa kalle ta kalli dakarun da ke kewaye da fadarsa kalli isarsa kalli mulkinsa kalli girman lamarin Balkisa da ya malƙashe ta ta zama ƙarƙashinsa mulkin ta bai kai ba to haka annabi Isa ya rayu hala to ina ne ba Allah ciki wanne ne ba annabin Allah ba cikin su wannan zamanin in zaka sake zaka rude ka birkice wallahi ka rike shehu tijani da kyau malam ka samu ka fahimci abubuwa ka shallake ka wuce ya ce wai yanzu a ce wai na Allah ne malam wani ya taba gaya min wai ya ga wani babban shehi ya ambaci shehin na san shi wai ya ga wai shaddar da ya sa ka ji wani jahilci wai shaddar da wannan yasa ya za a ce na Allah ya sa wannan kaga wannan bai ma san abin da ake ce mana Allah ba shi a zaton shi kawai in wannan na Allah ne a ga fasanka 8 wata tana bin ka yunwa ta kama ka masifa ta lullube ka kawai zaka mutu saboda suna Allah an raina su bai san me ake ce ma faida ba bai ma san ma'ana wannan bai da hankali to ya za mu zama haka ai mu zama shashashu marasa lissafi abu ya zama hauka kenan mala na Allah suna nan a yanzu duk wanda ka samu idan ka same shi cikin jama'a ko a cikin ofis masallatan ma sun zama business center zawuyoyin sun zama tarkuna shehu tijjani da manyan almajiranka sun fi ka sanin wannan zamanin da wanda ya wuce da na yanzu da wanda zai zo nan gaba in ka je ka karanta littafin Munyatul Muridu da ya kusa Farida duk an bada labarin yadda ake kulla ma tarko da yadda zawuyoyin suka zama hibala tarko to duka ne lamarin shehu tijjani zai tsaya ne dan yan damfara sun zo suna damfarar su a'a da Allah suna nan malam in kana cewa na Allah nan ba su nan zaka kare a shiriri ta wallahi ƙarshe ka tashi kai kuma ka zama ba na Allah ba ka daina cewa ba na Allah na Allah suna nan Maulana Shehu Tijjani a cikin Kashiful Ilbasan nan ma radiyallahu anhu wardahu ya gaya mana yace gaskiyar neman su tafi samun su wuya wato in kana son ka samu na Allah tsarkake niyyar ka tsakaninka da Allah shehin tarbiyya kake nema inda wani Shehu Tijjani radiyallahu anhu in ka tsarkake niyyar ka cewa shehin tarbiyya kake nema Allah zai sada ka da shi yace gaskiyar neman tafi wahala saboda da yawan masu cewa muna neman shehin da zamu yi tarbiyya na Allah mun rasa ba da gaske suke ba inda gaske suke cewa yace ya fi ka kusa da kai kanka ya fi kusa da kai fiye da neman da kake mashi ka gani malam ba malam Allah fa aka magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda Allah hadisul qudsi ko wanda ya kusance ni
yana tahiya zan kusanto shi ina sassarfa sai yadda ya dace da Allah. Haba mala Allah suna nan. Yayin ka ce ba na Allah to me ka lamarin Shehu Tijani? Ya maulan mu Shehu Tijani zai bayyana lamari din ya bude, sahibul fairati yazo lamari din ya bude, kuma ka ce ba na Allah. Kai to oke can baya kayan Shehu Tijani yazo, an ka yadda an yi na Allah? Kayan sahibul fairati yazo, ka yadda an yi na Allah? Yanzu da duk wannan abubuwan aka kwance su, shine ba na Allah kuma kai saboda baka da hankali. Ai yanzu na Allah suke mala, cikin liɗifi da sauƙi mala. Kyaututtuka ne kawai albarka Shehu Tijani, kai na baka kaza, zama kaza, ya su gyara ka, ba ya ka gyarin ba, to ba yanzu nan Allah zai gyara kan ba. Ba yanzu nan bai a saita ka a gyara ka a jona ka kawai a baka. To ba Allah ba ne? Ya ma ya annabawa? Ko an gaya maka wata ibada suka shiga ta halwa daga ƙarshe suka yi aka ce to kun ciwo annabta. In mutum bai fahimci lamarin Allah ba sai ya ta wahala wallahi. Sai ya je wuce jana kawai malam ka huta. Sai ya ci ka huta. Kai jama'a na Allah suna nan. Yanzu ma na Allah suke wallahi. Fairar ta fashe. Ai shine ma'ana fairar ta fashe na Allah ga sunan ko ina ma'ana. Jama'a saboda ka daina wannan, a daina wannan. Allah na nan. To ina miki wa'alam annahum la yusibbuna shay'a, wa'alam ka sani annahum cewa su wa'annan waliyai abdal la yusibbuna shay'an, ba sa zagin komi, ba a jin zagi a bakin su. Wala yal'anunahu, ba sa la'anta abu, la yal'anuna shay'an, ba sa tsine ma komi. Wala yuzuna man tahtahum, ba sa cutar da wanda yake karkashin su. Wala yahqirunahu, ba sa wulakanta shi, su mutanen Allah ne. Wala yahsuduna man fawqahum, ba sa yi mana sama da su hasada. Adiyabun nasi habban, su ne mafi daɗin mutane wajen jarrabawa. In kai mu'amala da su ka jarraba za ka ga mafi daɗin mu'amalan mutane ne su. Walinahum arikatan, su ne mafi taushin ɗabi'a. In kai tarayya da su za ka same su masu taucin halaye malam. Wasu kahum nafsan, mafiya baiwa a cikin mutane, akwai su da alheri, akwai su da kyauta. La tadrukuhumul khailul majarat, kaga dawakai masu tsananin gudu a cikin fage. Ya kake ganin ga hili nan, ya ce ga hili da mai doki ko yayye ga maharin doki, masanin sirrin linzami, masu kwani, ga hili iya ganin idanka, ga dawakai a sake su. La ilaha illallah, ya za aka gudu malam. Walar riyahul awasifi, ya kake ganin iska mai kadawa, mai bugawa, ta ɗebo guguwa, ta ɗebo ƙura, ta kaɗo fafafafafaf, duk abin da ya tare ta ma ya yi gaba da shi. Bare ma ba abin da ke iya tare ta, hili ne malam. Da ita da wannan dokin kowa ya gudu, ta fi shi gudu. To wannan tsananin gudun iskai da wannan tsananin gudun dokin, to la ta darku, ba sa iya riska wa'incan bayan a yadda suke tsananin gudu a cikin tahiya zuwa ga Allah. Duk girman ƙarfin sirrin tahiyar doki da baka-buga iska in ta bankado da ƙarfinta da saurinta da yadda take bangaje ko me ya tare mata gaba, to ba su kai wa'innan bayan abdal gudu ba a cikin halaran Allah. Sai hi gudu, sai hi doki gudu, sai hi bankakkan iska sauri mala. Fi ma bainahum wa bainar rabbihim, a cikin abin da ke tsakanin su da ubangijinsu. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, malam bankawa suke kawai malam cikin tahiyya Allah, kuma ka san shi Allah bai da iyaka. Kaga tahiyyar ba za ta kare ba, ko da rai ko babu. Ka gani yace inna ma qulubuhum tas'adu fi suqufil ula, zakatansu suna hauhawa a cikin rufan da na daukaka, sun tafi sun nota sun tafi cikin lamarin Allah. Irtiyahan ila Allah ta'ala, suna masu nishadi, masu karsashi ga Allah madaukakin sarki. Fi istibaqil khairati, a cikin tserere ne ya aikata alheri, kullum lamarin sa kawai alheri. Ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. To wayannan sune rundunar Allah. Ku tsaya ku ji kai, kaga jama'an Allah, rundunar nan ta Allah sune masu babban rabo. In ta haka lamu hutu zancan sa ya kare. To mu mu tsaya a nan gurin. Allah ubangiji ya kara mana san Shehu Tijjani. Allah ya bar mu da Shehu Tijjani. Shehu Tijjani shine uwar mu, shine uban mu, shine gatan mu fi dunya wal akhirah. Shi muke son rayuwa da shi, muke son mutuwa da shi, muke son tashi. Allah ubangiji ya bar mu da Shehu Tijjani. Lamu Shehu Ibrahim yana cewa maliyar fil khawdi suwar rahmani
Mustafa wa Ahmad Tijani yace wallahi ba ni da kowa, ni da kake gani na dan nan da Ibrahim a cikin dahalinta Allah ba ni da kowa sai Allah, sai manzon Allah sai Shehu Tijani. Yace da kaga ina lamari na, ina sharrafi na, ina harkata, ina tafiya inda naga dama inda ba, yace da sirrin Shehu Tijani ne. Da sirrin Shehu Tijani ne nake abinda kaga ina yin nan. Iz annani khalifatat Tijani. Ka gani to saboda haka malam lamarin Shehu Tijani shine lamarin. Allah ya kara mana, Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.